Salamu alaikum. Wata haka kina cikin damuwa ne, yake damun ki ne? Wallahi kaga duk wanda akwai wuta amma a gidan wallahi ba ni kuma kallo nake. To, karki damu, ai karki damu ni nake da mai gyara giredi a hannuna. Karki samu damuwa, karki damu, ai abokina ko wutan nefa ma ba ta jai. Ai da hannu yake haɗa wutan nefa, da hannu kawai zai hana muke yanzu nan jira ni yanzu nan zan kira ki. Sai ka dawo. Mu je, kada ka zo mu je. Allah ya sa a samu kuɗi baban mu jikin ne da ina ne wai Kina ina ga mun ƙara so. Wallahi ga mun ƙara so. Ina kuri. wai na wuta ina gama da ita na wallahi na gyara ta Sauke ta. Allah Kina ko? wallahi na dauka mata Ba ki ga ko su bana ko su ta bai zo da ita ba? wallahi ne Saboda iya gyaran wuta shi. na dauka Su bana ko su ta ai bai zo da ita ba. Hankali na dauka karan su goma ce haka za ka samu ina kuna Ai na dafe ma. Ai in dai gyaran wuta ne nan ba ɗaya kenan. Zabbe da na hinan na limita dauka ba. karan su goma ce da fe mu Na dafe ka. na dauka karan su goma Na dafe ka. Kada mu. hankali ba. Kan gida na gaya miki wuta ba ta jan shi. Ai tiri ne. Kama ko ina. Dota. na magani Ta injiniya ma tura suke cewa kawai kiran ne ba. Jarota injiniya. Kar ki damu yan mata. Kar ki damu. iyan da aka yi bera Ba ki ga ko? Kar ki da jarota. amma da kun kwambi ba kwa samun wuta Wallahi. a karki damu Karki damu, Ai, karki kun damu. zo gurin kawai wallahi Jarota. jini na tiri Life of ne Nepa. baban mu Ai, ya gaji tiri mu ma muna da tiri Ai idan shi ma a gurin kakansa ya gaji tiri Gaya mata. please no wuta ba ta zan mai jini tiri Jarota Amma karki damu. mutumi na. Jarota. Kai, aboki. Sannu. Sannu. No. Sannu ba. To ai sannu. Wai kusa da aljanna muke da. To ka san sannu. wannan tsanguwa ce ne Wallahi wannan unguwar bakori kenan. Sannu. Ina ga duk kai wani kari ne. Wani wuta ce haka? me za mu saya Sannu. Allah ya ji ne kawai Sannu. Sannu. To kai yanzu daga magana gakta kuma ya kace wai ta iya gyaran wuta. Gashi duk ka koma. Sannu. Sannu. Aikin banza aikin wofi. Wale. Bai iya gyaran wuta bai ce yayi. wale Wale ina ka ganta a nan tana gida mun baro ta a gida. Sannu to. Sannu. Sannu. amma gidan mu wani A'a nan ba gidan mu bane. Nan gidan su kandala ne. wata wasu ya ne ma Kai wai gyaran wuta muka bai. da goma Da kai ne sannu. Sannu kaji amma fa ka ci wuya. Sannu. To dai daure. Daure dai. Ai kai din ne ma ga nauyi kamar mai daura. da muka zasu ya ne Da gyaran wuta muka zo yi. Sannu mu tafi ya muka yi. A'a nan kai nan za ka yi. Nan za ka yi. Roƙanin fa waye zai ɗauka. ma To yake nan. Kai da gida.